Guys, okay. Imam an zo filin sai ka buɗe mana taro da abuwa. Sandu ana da kalma masu aida wata dama. Kuma ka je muka yi bangaren mu da su na magana mutum kowa ya kan ɗan yi abin nan ko muka yi za a tashi sai su ma su yi. Wani abin ai dama haka ne. Ai dama haka ake. Yawwa to salati kuma ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bari in ya kamo ka kada sai ya rufe. Allah ya taimake ka, Allah kuma ya taimake ka. Wani abu ne tarihi ne mai fita. Matsayi da Allah ya baka na jagora na adalci, ba na jagora na wani mutum ba. Jagora ne na duk wanda Allah ya kawo wurin sakatun su ko don ka daɗe na samu kaina a cikin wannan ƙungiya mai albarka wanda dama ra'ayin kai ne kuma dama kuma kana yi kuma a karaye kuma har yanzu kana fafutuka a kan wannan ita ce ƙungiyar zaman lafiya da haɗin kai a Najeriya musamman Kirista da Musulmi. Don ka daɗe na samu tsaye a jika, na samu tsaye a zuwan yanzu kuma Allah ƙara ɗaga daraja ta na sake dawowa nan ƙasa baki. Bayan mun zo mun mitin satin da ya wuce Allah ya baka nasara na yi magana cewa wannan kungiya tana da uba da yake aiki bai ma san da ita ba ita ma ba ta san da shi abin da wannan kungiya take yi shi shugaban mu yake shine mun da kan zaɓe ina dukkan members ɗin nan kafin a gabatar da su kai daɗe babu wanda bai tashi ya yi godiya ga Allah ya yi mamaki ya yi tafi ya ji godiya cewa Allah ya kawo wata hanya na wani bawan Allah da ake so a wani haka ke bayan yi haka na faɗa musu na wasu sha'awar da jagoranci duka waɗannan members ɗin kaɗan daga cikin sun za ka zo da shi babu wani mutum guda ɗaya wanda bai tashi ya yi bayan an gama ɗaya daga cikin ɓangaren su manyan ƙungiya imam ya tashi dogon bayanin mutunci da karamci a kanka har riguna da na gaya maka wanda ya raba bayan Allah wanda ba a san su ba don ka rike wannan kungiya ta yi na'am da kai wannan kungiya ta yi maraba da kai kuma duk wani babban da yake kasar nan Allah cikin ikonsa yana ciki kuma yana so amma wani iko na Allah babu wanda Allah ya ɗaga darajarsa a kai murnar da karɓar shigowarsa aka ji da abin shigowarsa kamar a tarihi ma sai na sun yi wani abu wanda ni wallahi ba su gaya min ba sai yau da safen nan da suka zo abin ya burge ni ya bani sha'awa saboda haka zan tsaya a nan ranka ya daɗe wannan kungiya ba ta kowa ba ce ta kowane ɗan Najeriya ce amma kuma kungiyar taka ce daga yau daga yanzu ranar juma'an nan sai alhamdulillah ranka ya daɗe wannan kungiya na shiga cikinta ba ƙarya ba ce ba labari ba ce ba ragwage ba ne jarumai ne ma'aikata ne ko masu son juna ne kuma ranka da ke kamar yadda ce kristan muslim ko ta haɗa kowa ga ɗaya daga cikin manyan su festo da activation ko ma wane ne ba da wani Allah cikin hamasa addu'arka Allah ya turo maka ita inda ka sani don kuma Allah yana kawo maka ta inda ka sani ko Allah ya kawo maka wannan ta inda ka sani kuma na gaya maka shekaran jiya za ta yi maka amfanin da Allah ne kaɗai kawai san iyaka a duk kasar nan baki ɗaya gwagwarmayar da ka sa a gaba ita wannan ƙungiya shi ta sa a gaba sai Allah ya kawo jagoran da zai sa a tafiya cikin sauƙi babu tashin hankali wanda dama babu tashin hankalin saboda haka alhamdulillah ranka da kai na roƙe ka rannan yanzu ma zan roƙe ka a gaban su a riƙe wannan ƙungiya bisa amana a
a kula da ita ba mu bane kai mu ne saboda haka mai girma ambassador zan ba da dama ki gabatar da su members sannan kuma ya ƙarin bayani sannan mu ba shi dama saboda juma'a ne da kuma sauran mutane. Thank you very much. Address presented to Dr. Major Hamza Al-Mustafa by the National Secretary on behalf of the organization, that is Christian and Muslim for Peace, Progressive Change and Unity Initiative. Christian and Muslim for Peace, Progressive Change and Unity Initiative is a non-governmental organization, NGO, that unites all Christian and Muslims together to support good governance, promote peace and unity, justice, equity, and progress of our society. The organization is funded and sponsored by a renowned patriotic leader, fearless woman, advocate of good governance, and the mother of all, Ambassador Mrs. Blessing Sunday, also known as Waka Waka Churches to Moses. And she's also the national coordinator. The organization is spread across Nigeria and has coordinator in all the 36 states and Abuja, with 30 executive members in each state of Nigeria and executive member in all the local government area, wards, levels, and polling units. The organization plays a vital role for the success of good governance by mobilizing, sensitizing, campaigning, and educating Nigeria to support good governance at all levels. The organization also partners with Christians and Muslim leaders to ensure free, fair, and peaceful elections. The organization comprises of professional men and women, farmers, herdsmen, youths, businessmen and women, artists and artisans, sportsmen and women, physical challenged people, widows association, Christians, Muslims, community leaders, traditional rulers, teachers, trade unions, and all masses of Nigeria committed to the ideal of good and quality leadership, orderliness, unity, peace, and progress of our nation. Meanwhile, in a view of the above, sir, we know you are a great icon of peace in this great nation. In fact, so many great leaders in the world today, such as Nelson Mandela, the vision they have for the progress of their nation and their contribution towards the building of the world make so many saboteurs, such as conspirators, they have tied them down in one place so that their immense contribution towards the growth of the society will not actualize. But to the glory of God Almighty Allah, the overseer of the whole world, the creator of the universe, make them to accomplish their mission which He has sent them to the world. As a matter of fact, Nigeria people are missing you. We are missing you. We are crying about you. Always you have a problem in court. We always watch you in television and we hear your speech. We always pray that God allow this man to come and accomplish his mission that you send him to come and do. Yes. And today, Yes. I'm proud, and it is a team of reckon with for us to be in your midst, because we know God has bring you out to accomplish the mission, the good mission He has sent you to the world. Yes. And of course, the mission that He has sent Nelson Mandela, the saboteur, the conspirators, they put in a hiding, but Almighty God brought him out to accomplish the mission, and which He has accomplished the mission which He sent it to the world before He is called. Now, since you are out now, I know
by the grace of Almighty Allah, you are going to accomplish the mission which the Almighty God has sent you to do. You have so many things to do for this country, and we pray God should give you the wisdom and the mandate to do it. So, as a peace-loving father in Nigeria, that you are, we need your kind support to enhance the actualization of our laudable goal of ensuring peace and unity among the citizens of Nigeria, especially Christian and Muslim in the country. As a matter of fact, Nigeria today, Christian and Muslim constitute 99% of the population. And if Christian and Muslim agree as in brother, they have known their mistake as in the same brother, to come and live in peace and harmony, all Christian and Muslim will have a great country to be proud of in the history of the whole world. And such, we have think around. We have so many great men in this country. We have so many of them in this organization. In fact, by mention of the few, such as Professor Jerry Ghana, General Yakubu Gawan, General T.Y. Danjuma, Professor Sam Ambi, so many of them, just to mention but few. They are part and parcel of this organization. Also, His Excellency President Muhammadu Buhari is also part and parcel of this organization. And as a matter of fact, before his election into the presidency today, our erudite and prudent mother in our midst, Ambassador Blessing Sunday, she went to His Excellency house. He sat down with him, he discussed with him, galvanized with him as we are together with you today, in respect to peace and unity of this our great nation. And this organization does not just come to be like that. It is a divine revelation shown to our mommy to do it by Almighty Allah. And by God's grace, she has keyed to the organization with the support of President Muhammadu Buhari and all the peace-loving fathers in the country. Today, the organization has come to reality. The organization is registered with CAC, and it also registered with Corporate Affairs Commission. Here is the certificate of the CAC for you to confirm the authenticity of the organization. And as a matter of fact, we have looked at you, who you are. We know who you are. You are a person that when you speak your word, you always keep to it and you make it to reality. Yes. And that is why we are missing you together. We are with you, all the Christian and Muslim in the whole federation. They are happy to see you in our midst in this country. Amen. And since you are in this country now, without you, the history of Nigeria is incomplete. Yes. With you, the history of Nigeria is complete. Yes. And that is why we have recommended you and we have pointed you as one of our great fathers in this country. In fact, they have recommended you both at the national level and all the 36 state level. Last time we hold meeting, all our 36 state officials with the coordinator, we met, we discussed about your issue, and everybody fall in love with your issue as my national liaison officer has discussed. Everybody have agreed unanimously that we should give you a position of patron of this great organization. And we know you can deliver it because you have always done it for so many people before, and we know you can do it. This is a message from Almighty Allah, not we by ourselves. Nigeria belongs to us. We have to come together to build this country for ourselves, our children, and our unborn children to come, so that the history of Nigeria will be reckoned with in the history of the whole world. Thank you very much. And before I handle the talk to our mother will have one or two things to say in respect to this organization to you, and also she will present a certificate of patronship to you, and also we will have the group photograph to snap with you. Thank you very much. Ambassador Ebu Atiku is my name, the National Secretary of this great organization. Thank you so much. Thank you. Yeah, Excellency. I want to take a picture. No, just provide. Ubangiji Allah ya taimake ka. Amin. Allah ya baka sa. Amin. Allah kuma ya gyara wani jama'a. Amin. Allah kuma ya baka dogore. Amin. Mun zo ne kamar inda secretary ya faɗa. Wannan kungiya ba mun hada kai bane. Ya zo daga Ubangiji Allah ne. Kuma Allah ya turo mu yau muna gaban ka. Ke kana yi dama.
kuma kana ci gaba kana yi har gobe har jibi kai ne mai taimako mutane wanda baka zaba a duniya ba da musulmi da kristiyan da wanda ba da uba ba da aure duk kana yin taimako so ne mun zo mu kawo ziyara a gidanka mu baka uba kungiya wannan na kasa gaba daya daga nan har kasa waje ka wasa shi don a samu jaman lafiya a Najeriya gaba daya da muna tare da musulmi a kai mu daya lokaci Christmas su ya kama na kuya da samu muna harka mu tare lokaci sala mu da mu je mu harka tare da su ba wani tashi hankali ba amma saboda jima na politics yanzu ya kawo misali ya kawo abubuwa daban-daban wanda ba mu gane kai mu ba amma Allah ya turo wani kungiya state to state local government by local government ward by ward pouring by pouring it youth by youth anywhere corner by corner lungu to lungu house to house mosque to mosque church to church river to river for peace muna fama kuma ba mu gaji ba mun ce mu kawo muku kawo maka da muna da irin ka guda 30 a nan a Najeriya ba zai ba shi ba ka da show kai ba ka da girma kai ba ka da zaba ba ka da mugunta ba ka da minafinci kana da tosai ba tsoro ba karya haka yake kana da taimako wanda ka san shi ko wanda baka san shi ba kana ba da shi na ce maka ubangiji Allah ya baka ya kuma maka da shi Allah ya saka maka alheri wannan mai shene wanda ya rike kungiya na Christian and Muslim for peace in Nigeria mai shi ya ce je yi mai shi ya ce ba je yi ba mai shi ya so ya gyara gida ba zai taba lalace ba amma ya ce ba zai gyara ba wallahi ko kai yara ne ba zai gyaru ba haka yake shi da ubangiji Allah ya turo ya gyara Nigeria ba karfina ba ne ku ne karfina in ba ku yi da ni ba ba zai yi ba wane ni ku ne uba ku ne askena ku ne tunanina ku ne komina ku tura ni wajen jan aiki in ka muku report haka yake ku tura ni wajen kaina ya aiki in zo muku da bayani kafin da yake faru a Nigeria shi ya sa mun zo mu kawo maka ziyara wani abu kai mana albarka sa mana albarka a ciki ba albarkan ka ba zai yi ba tun da ubangiji Allah ya zabe ka da ka riga ka mutu tuntuni inda ba ki jama'a ne da an riga gama da kai amma saboda harinka saboda hari mai kyau da Allah ya baka an yi da kai ba an kasa ba yi ba kuma gashi ubangiji Allah ya ce ka fita ka ji ga yi da jama'a gaba da a Nigeria a 36 states kuma muna nan muna goyon bayanka ko ina ka taka muna nan a bayanka don ka fita kai da jama'a gaba daya don Nigeria ya samu soki irin ka muke so muna da coordinator gaba daya a 36 states a local government all the wards all the corner all the rungu all the ina ne ko ruga ne bayan da ba mu shiga don haka mun zo ne ka sa mana albarka a wannan kungiya ubangiji ya saka mana alheri kuma mu yi tafiya da kai da kuma da mu baka oban wannan kungiya daga nan har ka tsawo waje kamar yadda na faɗa haka zai zama na gode sa Zakatare kafin ka gabatar malam zai dan kara bayani. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة musulmi da kristoci da muke a nan gurin ina muku sallama ta addinin musulunci assalamu alaikum. alaikum salam wa rahmatullah. Wato abin da yana so in ce wani abu a cikin wannan zama mai albarka wannan ziyara mai albarka saboda abubuwa guda biyu zuwa uku. Na yi matuƙar farin ciki mai yawa mai tarin yawa wanda babu adadi kuma
kuma Allah shi ya tsara kuma shi ya rubuta kuma abin da Allah ya tsara shi ne zai gaba ba abin da muka fara ba. Madan Blessing Sunday muna mata godiya sosai ran ta dade da irin zaruntakar da ta yi aka kuma shigo cikin wannan kisa. Ni dai ina ji ka sani kuma sani na hakika ne wannan kungiya ban shige ta har kara zuwa ba. Na shiga wannan kungiya saboda kasancewa ta dan Najeriya kuma ina kishin kasa ta Najeriya kuma ina son zama lafiya tsakanin musulmi da kiristoci. Ni imam ne daga cikin masallatai da jinsu. To duk abin da ya shafi harkar zama lafiya Allah ya kuma da shi. To wannan abun jin daɗi na cewa za a zo a kawo maka ziyara a matsayinka wanda na sani mai kishi mai tausayi mai imani to na tattara wannan tafiya Allah ya tabbata idan aka rike ni aka rike mutum da su sani to za a ji daɗin wannan saboda ko da aka yi maganan ni miji aka yi magana a zo wurinka ban nuna mashi dan uwa na ma san ka ba na ga sai da ya kare sai na karanta masa waye kai ka san ni na san ka ka ɗauke ni da mota da ni sai kai sai Allah mun zagaya a cikin garin nan ka kai ni ha hutar dina musa da hutar wani lokaci wannan na san kowaye za a zo wajen shi akan haka ne farin ciki za a zo wurinka saboda mi na tabbatar da wannan kungiya kana son irin wannan kungiya saboda mi saboda kai kana son duk abin da za a ci gaba a Najeriya kana son zama lafiya yasa Allah ya raya ka madan sun da ta magana da tuni babu kai amma Allah subhanahu wataala waɗannan da suka yi wannan suka shirya wannan amma suna da ƙarfi suna da duk irin hanyar da za su bi na zan babu kai amma Allah ya ce ba su isa shi ne yake da ƙarfi kuma shi ne la haula wala quwwata illa billah akan haka Allah ya raya ka kuma in Allah ya yarda za ka zama na abu a Najeriya in Allah ya yarda idan da muke so zarumi wanda bai da tsoro dan tsoro bala'i da aka ce mutum Allah ya ce wanda zai nauku bishe shi da hausa ya ce zai da nauce ku da tsoro da yunwa tsoro ya fara kawo ba tsoro tare da kai ba munafuci komi kai fi guda kake akai da kan kake za ka ba za ka yi ba to akan wannan na dan ƙara sharfi ne ga abin da Madan Sunday ta yi wannan kungiya ce jami'u mai kyau kuma irin ku ne ya kamata su zama shugabannin wannan kungiya ku jagorance ta saboda za a samu abin da ake so abin da ake so a samu zama lafiya tsakanin musulmi da kiristoci dukkan munan musulmi ba su isa su hana kirista a Najeriya ya kiristancinsa ba kiristoci ba su isa su hana musulmi ya musulunci a Najeriya ba to tun da ko ba mu da wata ƙasa sai Najeriya kuma mu ɗan Najeriya ne to ya kamata mu zo mu haɗa kai mu zama ɗan maɗaurin ki ɗaya mu ci gaba da tafiya musamman yanzu nan arewa muna da ƙalubale ba ɗan kaɗan tsakanin mu ana haɗa mu faɗa ana abubuwa ga sunan saboda wata dama don mutane don wasu su cima burinsu to muna so ka zama shugaban ƙungiyar nan ka zama uba a ƙungiyar nan ka jajirce ka ba da duk gudunmuwar da ya kamata ka ba su mun san ba abin da baka iya yi rayuwarka kada in sallama ta gaba ɗaya akan Najeriya ta samu ci gaba. Wannan muna godiya da ka karɓe mu kai yadda mu zo mu kawo maka ziyara muna godiya kuma Allah ya saka maka alkhairi. Amin. Kuma burin ka da kake da shi Allah ya sani Allah ya saka maka shi saboda mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka zan takaita ni dai ina karshe dai Madan Sunday ita ce shugaban mu kuma mace ce amma mai kamar mutum goma namiji. Tana kokari akan haka muka yadda in ba dan tana kokarin jajirta ta bace ba ta isa mu tsaya bayan ta mu ce mun goyi bayan ta mu je ta yadda mu limamai ne kuma an san mu duk wasu manya kasar da sun san mu amma saboda tsakani da Allah take yi ba mu na wuce akan haka mu goyi bayan ta ko ina mu je ita ce shugaban mu ba ma jin shakka saboda mun tabbatar da za ta iya haka yake idan haka Allah ya muke ta amin kuma takardar da na baka wannan takardar